Jama'a assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa. Jami'in hulɗa da jama'a na Rundunar Sandan Jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban Sufeto General na 'yan sanda na ƙasa, IGP Usman Alkali Baba, PSC Daga, NPM NIFS FDC CFR da kuma ƙudurin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Mamman Dauda PSC Daga, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da tsaro da zaman lafiya a wannan jiha ta ta Kano mai albarka da ake kafada da kafada tare da sauran jami'a tsaro da al'umma. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ba mu nasara. Wannan matasa da kuke gani, wato tunda wannan wata mai alfarma ya shigo, wato watan azumin Ramadan, kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarnin 'yan sandan mu na Operation Restore Peace, wato na tabbatar da zaman lafiya a ƙarƙashin jagorancin OC a Tidaba CSP Bashir Musa Gwadabe, umarnin a tabbatar da tsaro kuma da kabe duk wani nau'i na aikata laifuka. Waɗannan mutane da kuke gani mun kama su da laifuka daban-daban, musamman wato wanda suke fitowa da makamai suna kwacen wayoyin mutane, wato da makamai a sau, sai kuma masu diloli na kwaya, sannan kuma da barayi wanda kana aje kayanka wato a makaranta ne ko kuma a masallaci su je su sace. Haka zalika wannan nasara an same su ne ta wato shi kansa yunkurin babban Sufeto General na 'yan sanda na kayan aiki da ya kara wannan sashe na antidaba. Ga wannan katuwar mota da kuka gani, dama lokacin zabe muka ce an kawo mana ita, to an ba wannan sashe kyauta domin su ci gaba da aiki. Haka zalika ga wata ita ba mota can za ku ganta ta shirin yaƙi, ita ma an kara wannan sashe domin su ci gaba da ayyuka, wanda alhamdulillah yanzu haka ana kokarin cewa a ci gaba da samun kayan aiki domin tabbatar da tsaro. A wannan da kuke gani na gaba a dai sau nan su ne wanda suke addabar mutane wato a cikin birnin Kano, musamman na kwacen waya da makamai, wanda suke amfani da makamai kala daban-daban, kama daga wuƙaƙe ne ga sunan, dace, har da almakashi da ɗan bida da tsitaka duk ga su nan. Waɗancan kuma na tsakiya da kuke gani, wannan didoli ne na ƙwaya da kuke ganin su ga sunan, ba ƙwayan da ba sa siyarwa, wiwi ne, fara ce, har da allura ga su nan kala-kala. Haka zalika waɗancan kuma na ƙarshe barayi ne na babura. To ga su dai a wasu daga ciki za ku ji daga bakin su. A kai fito mai dan gemun nan, kai ma fito, kai ma fito dan farin can, kai ma kai fito da sauri mana. To kai mu fara da kai. Me sunanka? Sunana Ahmad Aliyu. Da ƙarfi mana. Ahmad Aliyu. Shekarunka nawa? 22. A ina kake da zama? Dorayi Ciranci. To ga ka a wajen 'yan sanda, tsakani da Allah za a biya mana, laifin me kai aka kamo ka? Laifin fashi da makami ne, muna fita a daidaita sau muna ƙwace mutane waje. A dai sau? Eh. Kamar a ina da ina kuke zuwa? Yawanci dai mun fi a cikin gari, cikin unguwannin ma haka. Wajen ina da ina? Kamar su Shagari Kwatas, abin da ya yi su Kwanar Ganduje, abin da ya yi Dorayi ya yi Kofar Bambu. A me kuke fita? A dan sau muke fita. Ina ake dan sau? Gashi nan wannan wanda aka yi accident da shi an kama mu ya tsari. Na? An kama mu. Kamar karfe nawa ne kuke fita? Misalin 9 haka zuwa 10. Na dare ko na safe? Na dare. Na dare? Eh. Koma, ba zo kusa kai. Suna? Abdulrazak Abdullahi. Shekaru? 21. A ina kake da zama? A shari'ar Jihar. To ga ka wajen 'yan sanda na antidaba, laifin me kai? Fashi da makami a nan so. Kamar me kuke fashi din? Ƙwacen waya. A ina da ina kuke? Kan titin Zuro ta kan zuwa rijiyar Lemu. A zuwa kan titin Na'iba. Ina kuma? Sai irin Nasara haka. Na? Nasara. To da wani makami kuke amfani? Ga su nan. Wane? Wannan Switzerland ne. Eh? Switzerland. Me Switzerland? Kawo kan. Dauko mana Switzerland baganta ka daga mana ita. Switzerland kuma? Dauko da sauri. To. Daga sama. Wannan ita ce Switzerland? Eh. Me yasa kuke ce mata Switzerland? Bi da sayinta. Sayinta yayi, to aje a gaban ka. Aje ma nan. Wajen karfe ne kuke fita? Da asuba. Eh? Da asuba. Kamar karfe nawa? Karfe 4:30 zuwa 5. To wannan fa akwai sinadiya fage da aka yi musu kwacen waya wannan lokaci, ya kamata su zo su duba ka. Me ne kake sha? Ya tawa da siyari. Wace irin taba? Normal tawa. Shine iya tawa. Wiwi. Eh. Zauna kai zo. Suna? Sunana Bala Muhammad. Na? Bala Muhammad. Shekaru? 25. A ina kake da zama? A unguwa uku. To me kai aka kama ka? An same ni da kirsin babur. Kezin babur, ban gane ba, yi mana bayani. Babur na sata. To na sata ne ko ba na sata bane? Na sata. A ina ka sato? A nan cikin babur. Ina ke babur din? Gashi can. A cikin ina? Poli. Na waye? Da wani ɗalibi. Allah ya kiyaye. Je ka zauna. To
To saura kai me sunanka? Eh? Me sunanka? Baka jin Hausa. What is your name? Oyeka. Eh? Oyeka Eloka. Onyeka Eloka. Where do you live? 21 Amina Road. 21 Amina Road. Where? Sabongeri. Sabongeri. Indigenous of which state? Anambra State. What brought you to Kano? I came to Kano to do business. Which business? My brother said that you help me for business because the one that I'm doing in Onitsha is not moving well, and also as in my money have finished. That's why I said I should come to Kano. It's not even reached up to 2 weeks. I came to Kano State. Have you been in Kano before? No. Okay. What do you used to sell here? Why are you arrested now? Okay. Somebody chatted me up in Onitsha on Facebook. So he said that I can fit sell these goods. I tell him I don't know about this particular goods, but let me try. As I received the goods on the way to, as I received the goods. So what is the type of good? Injection. Which type of injection? Diazepam injection. Diazepam. And is this for what? I don't know about it. I don't know what is it. And you are selling it? I haven't said it before. Are you a medical doctor or a pharmacist? I'm not a medical doctor, but more of a pharmacist. What is the level of your education? I stopped at secondary school. And you are selling this kind of injection? I haven't said it before. Like I told you, I haven't said it before. So, kamar yadda kuka ji ya faɗa dai wannan ƙwaya yake siyarwa ga ta can waccan alluran yake siyarwa wanda kuma yanzu haka dai an kama shi ya ce fa shi ai ba karatunsa ba iya na secondary ne kuma ba likita bane ba pharmacy bane amma gashi yana sai da irin wannan allurar wanda ake yin ta ana buguwa to yanzu dai ya kamu da sauran ma kwamishinan 'yan sanda ya bada umarni gaba ɗayan su da zarar an kammala bincike za a gudanar da su. Muna godiya da haɗin kai da kuke bamu sannan muna ƙara tabbatar muku da cewa dokar na fita dai sau daga karfe 10 na dare zuwa 6 na safe tana nan daren dam saboda haka a kiyaye wannan kuma da zarar an kammala bincike gaba ɗaya za mu gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci.